fito na fito ki fito su fito zanga-zanga babu fashi. Wannan gaskiya ne. Nema wa kai yanci a addinin musulunci ma ba haramun bane. Don haka duk uban da ice mana kar mu fito mu zanga-zanga muna ji ana kashe mu, ana mana kisan mummuke, ana kashe mu a zahiri kuma a ce ba za mu fito mu zanga-zanga wallahi duk uban da ya ce mu fito wallahi ko malami ne shi na fito na faɗa ba na zagi a miliya amma yau sai na yi. Wannan gaskiya ne. Ko malami ne shi alƙur'an ba malami bane malum ne munafiki ne. Allah dai ya. Mu ba za mu daina malamai ba, iyayen mu malamai ne, har yanzu mahaifina marubucin Qur'ani ne har yanzu. Amma duk malamin da aka rufe kofa da shi aka yi kus ko uban waye shi wallahi munafiki ne. Wannan gaskiya. Dan haka kuma sako da zan aika zuwa ga ciyaman rarara da ya ce wai yunwa kyaram talauci daram tsaro ya samu daren dandam a gidan ubanka tsaro ya samu har kake cewa wai daren dandam baba baka nake gyara lamba daya kai dai yawa gyara amma mu mana gyara ba wallahi da na san za ka fito ki wannan waka addu'ar da ne Allah ya fitar da mahaifiyarka idan nayi Allah tsine mu an bazan ba kai ba an bazan ba a yanzu dai a huci kuma zanga-zanga ce sai mun yi ta ka ce za ka fito a kasar kai ma za ka yi zanga-zanga za ka gaya wa duniya alkhairin Tinubu mu ba mu san alkhairin shi ba mu san alkhairin shi ba kuma da alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan tenuwar in Allah ya ba zai ƙara wata ba wannan gaskiya ne. duk da wani shugaba ba muna ƙara neman zaɓi a wurin ubangiji kuma zanga-zanga dole ce babu fashi wannan gaskiya ne. in Allah ya yarda sai mun kai koken mu gurin ubangiji kuma ubangiji sai ya saka mana wannan gaskiya ne. kuma bu na uba Allah dai ya